Masu sauraron barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da nake ci gaba da karanto muku littafin Aisha Humaira, littafi na 13, littafin da maman mama ta rubuta, ni Husi Sani nake karanto muku. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya a daidai inda ta yi murmushi kawai a ranta, tana jin wani nishaɗi da ba ta taɓa jin irinsa ba. Ta ce, so how do you think it? Ya ce, the face, I like it, so real, so straight, babu wayo, babu kwana-kwana, simple like it, just the way I always imagine it will look like. To masu sauraron mu, muna sake roƙon ku danna mana subscribe a tashar mu ta MB Asnani da Najma TV. Mun gode. Emotion Aisha ta ji yana shigar ta, the like of which she has never known. Tunda take babu wanda ya taɓa yabawa kamanninta, ko da a cikin mata ne kuwa ballantana namijin ma kuma as handsome as it fit as Kamal. Ta sunkuyar da kanta ƙasa, tana jin kamar hawaye na taruwa idan ta, ko da haka Kamal ya bar ta, ya gama mata komai. Just appropriation din ya bar ta, ya gama mata komai. Appropriation abu ne mai muhimmanci sosai a dangantaka ta aure ko kawance ko saurayi da budurwa ko tsakanin ɗa da uwa ko ɗa. In ƙawarki ta sayi sabuwar jaka, misali idan na miki, ko da ko jakar ba ta yi miki ba, please kar ki kushe mata, ki ce kai jakar nan ta yi kyau, gashi ta yi macin da kayan ki. Idan mijin ke so wani abu ya kan, ko da ko abin bai miki kyau ba, ce amma baba mama wannan atamfar da ka siyo min ta yi kyau sosai, dama ina ta ganin irin ta ina sha'a. Na gode, Allah ya ƙara buɗe ya kuma raya mana zura. Idan matarka ta yi kwalliya, wanka ta yi kwalliya, masha Allah, ni ko kullum ƙara kyau take, ko da ko ba ƙara kyau ne take ba, yabo yana ƙara wa mutane ƙwarin gwiwa, kushe kuma yana bace wa mutane gwiwa. In ya siyo miki kaya kika kushe, ba lalle ne gobe in ya ga waɗansu ya siyo miki ba. Idan wanda ya siyo ya siyo miki ba, na gobe ne za su miki, ko ƴaƴanki ne suka yi abu, ki rinƙa yaba musu. Babu abin da ba su daidai ba, sai ki gyara musu ba tare da kin kushe wanda suka yi ba. Dan Allah muke kokarin yaba wa junanmu. You have no idea how much I am simple. You look beautiful today next to someone. A hankali Aisha ta ce thank you. Yayi dariya mai sake ce, wai kunya ta ke ji ne na ga kina saurin sun koyar da kai, ko fuskar ce ba ta so in yi ta kallo, ina jin daɗi. Ta ja mayafinta ta sake rufe fuskar ta ce, dama haka kake da surutu, you don't look like mai surutu. Ya ce, I'm not, ban da magana sosai, amma ke kika saka ni. I don't know why I always want to talk. Ji nake kamar mu zauna in yi ta baki labari na har sai kin san komai game da ni. Ke ma kuma ina so ki bani labarin ki har sai na san komai a kanki. Ta ce, ni bani da wani labari there is nothing to tell. I am me and that's all. Ya ce, no, ban yarda ba, waye ke so ki min? Kowa da ka gani a duniya has a story to tell. Irin labarin yadda kuke da civilians ɗinki, rayuwar makarantarki da ƙawayenki, samarinki da dai sauransu. Ta yi shiru tana lissafin duk abin da ya lissafa, ba ta da koda, ba ta da civilians din sai Khadija, which equal to 0. Ba ta da kawai balantana samari, kawata ɗaya Umma sai kuma Nura. A lokacin suka ƙara so kofar gidan ta sauko, shi ma yana kallon ta ya ce, na ga gida yanzu kuma ina nema a bani izini in rinka zuwa muna gaisa. Bata ce komai ba, ya ce ko ba kya so in zo, sai saurin girgiza kanta ta ce, ban ce haka ba, you are always welcome. Yayi godiya, yayi mata sallama, ya koma a daidaita sau suka tafi. Ta jima a tsaye a gurin a ranta ta ce, what just happened? Me yake shirin faruwa ne ni Aisha? What am I getting myself into? Amma babu mai bata amsoshin tambayoyinta, don haka ta juya ta shige gida. Tana shiga gidan gogo ta fara yi mata faɗan, ta je ta zamanta bata dawo da ruba. Ita koko a jikinta, dan yau yadda take jin zuciyar ta fari kamar takarda, ba akwai wani abu da zai bata mata. Kwana biyu bayan Aisha ta yi lafta da safe ta tafi cafeteria, tana aiki kafin yamma kuma ta sake wata lafta din. Tana cikin aikin Kamal ya shigo, tana sallamar wasu, sai da ya bar ta gama sallamar sannan ya matso ta yi kamar ba ta gan shi ba. Ya ce, Humaira, ba tare da ta kalle shi ba ta amsa. Ya ce, Kamal ne? Ta ce, I know. Ya ce, I know you know. Kawai ina son in ji dalilin da ya sa ke jamin aji da yawa haka. Jiya fa ina nan ina jiran gama mu yi magana, kawai
sai ce min aka yi har kin tafi. Na rasa me yasa ke ture ni ba tare da kin bani dama kin sanni ba. Bata ba shi amsa ba sai da ta juya ta shiga cikin kicin ta rike kanta tana jin wani iri a zuciyarta. Tabbas ta san one day one time Allah zai kawo mata miji amma ba irin wannan ba. Daidai ruwa daidai tsaki, wannan ba kalar ta bane ba. She will end up breaking her heart. Wannan kalar irin su Khadija ne. A lokacin ne wani tunani ya zo mata. Khadija da Kamal, they will make a perfect match. Daga ganin Kamal ba tsokan namiji bane ba. He is very handsome also. He will make a perfect husband for Khadija. He is so charming that Khadija will surely fall in love with him. Maybe Kamal zai zama sanadin shiryuwar Khadija. Maybe za ta cika alƙawarin da ta yi wa Umma na kula da Khadija ta hanyar haɗa ta da Kamal. Tana cikin wannan tunanin kawai ta ga Kamal a gabanta. Ya tsinkuye kamar mai leƙa fuskarta. Sai sauri ta matsa baya ta ce ba a shigowa kicin din nan fa customers ba sa shigowa. Ya ce I'm not a customer. Ta ce in mama ta shigo ta ganka ba za ta ji daɗi ba. Ce in ta tambayi me nake a nan sai in gaya mata cewa na zo ne in ga fuskaki. Ta fara jira plate din da ta wanke tana cewa keep on dreaming amma ba za ka gani ba. Not today. Ya zo yana taya ta ce ni ko in tambaye ki mana. Ba ta ce komai bai ci gaba me yasa ki saka hit. Niqab ta ce ban gane ba. Ya ce I know you are reason is not religious. Saboda in zaki zo makaranta ne kawai ke saka a gari ba kya saka. Why are you hiding your face? Ta yi mamakin boldness na tambayar ta ce I have my own reason. Ya ce which are. Sai kuma ta yi shiru ya juya kamar mai shirin tafiya sai kawai ya juya kunce na kabin daga baya yana kunce ya faɗi ƙasa ya sauri ya ɗauke suka a aljihunsa. A tsorace ta juya tana kallon sa idan ta kamar za su faɗo ƙasa ya mulmushi ya ce you look much better now. I want you to hold your head high a cikin mutane. I want you to have confidence in yourself. Show yourself a duk inda ka samu kanki. You are special because you are beautiful. You have a very beautiful face. Wanda kyawun sai yake fitowa har fuskar ki. Ba kowa ne yake ganin sa ba sai wanda Allah ya zaba. I'm proud to be one of those that saw it. Ya juya kai bakin kofa sannan ya juya ce na karbi niqab ɗinki ne ba wai dan isa ina son mutane su gane min fuskar ki ba sai dai ina son ki fesa mutane with really. Sai da ya fita sannan ta sauke numfashin da take riƙewa tun ɗazu. Ta saka hannayenta ta rufe fuskar ta da su ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan wani irin mutum ne? Yanzu ta yake so in tafi lafta din. Ni yanzu ya zan yi in shiga mutane. Kar in je a yi min dariya a aji. Ranar har lokacin lafta yayi Aisha ta kasa fita sai da kyar ta kar in je a yi min dariya a aji. Ranar har lokacin lafta yayi Aisha ta kasa fita sai da kyar ta fito shi ma dan tana tsoron kar malamin ya yi musu test. Tunda ta fito take ganin kamar duk mutane ita suke kallo. Duk waɗanda ta ga suna magana ko sai ta ɗauka kamar maganar da suke. A haka har ta ƙara sahol ɗin direct ta tafi baya ta zauna ita kaɗai kamar yadda ta saba zama. Bata jima da zama ba sai ga wata ta zo ta zauna a kusa da ita wanda hakan bai taɓa faruwa ba. Ta yi mata murmushi ta ce ko da akwai mai gurin. Aisha ta gyaɗa mata kai kawai. A haka aka fara lafta. Aisha tana ta jotin ɗinta kamar yadda ta saba. Ana gama yarinyar ta ce mata dan Allah bai wa Allah na ga kin jotin ya ko za ki iya bani aro ni suna na Safiya zan kwafa in ya so gobe sai in kai miki. Aisha ta mayar mata da murmushin ta miƙa mata ce babu komai ki tafi da shi gobe sai in karba ni suna na Aisha. Daga nan suka ci gaba da hira sama ba su jima ba wata mata zo ta yi joinin ɗinsu. Duk cikinsu babu wadda ta yi wa Aisha kallon banza ko kuma ta yi mata ba'a. Su ba su ga kyakkyawar mace ko mummuna ba. Su abin da suka gan shi ne serious student. Sai a lokacin Aisha ta fahimci ashe mutane ba duk ne suka zama ɗaya ba. Ashe da akwai waɗanda ba su damu da kyan fuskar mutum ko akasinta ba. Ashe that is not like then beautiful. She held her head kamar yadda Kamal ya gaya mata. She smiled at duk wanda ya kalle ta and most of them smiled back at her and she feels good, very good. Ran da farin ciki ta koma gida tana shiga ta ga Khadija a tsakar gida. Ta ƙara sabuwanta da murnar ta ita ma Khadijan babu laifi ta dan sakar mata fuska. Suka gaisa ta ɗauko mata tsarabar ta bata doguwar riga da mayafi da takalmi sai hijab ta karɓa sai godiya sai kuma ta ce a ina ta samu kuɗi har da wannan tsarabar haka. Khadija ta ce kin ga in ba ta so ki bani kayana kin ga problem ɗinki kenan kullum jin kike kamar ke ce Umma. Aisha kawai ta ajiye kayan tana kallon Khadija duk ta canza ta ƙara wani kyau ta murje sosai sai sheki take alamar jin daɗi. She no longer look like a girl, she look like a woman. Khadija ta ce so at last
kin cire niqab ɗinki, ya karatun? Akwai wani labari da ya kamata in sani. Aisha ta yi dariya kawai. Khadija ta ce ko na sami yaya ne in fara murna don wannan annashuwa da na ga kina yi, it means something. Aisha ta ce actually there is someone I want you to meet me. Khadija ta ce na yi yayin ki na. Aisha ta ce ni ban ce haka ba, ki bari dai kawai sai kin ganshi sai mu yi magana. Kamal kuwa bayan sun rabu da Aisha hostel ya tafi gurin Nura, ya tar da shi yana karatu, ya kwanta kusa da shi yana rufe littafi ya ce karatu da sai ka ce mangofa. Nura ya ce to in bayan karatu ba mai kake so yi, so kake in tashi in ta bin yan mata around kamar kai? Kamal ya ce kai da ne aka yi wannan, yanzu na girma, I want to settle down with one special one. Nura ya dariya ce Allah ya sa da gaske kake, ka san kullum na je gidan ku sai yakumban ka ta yi min maganar wai aure take so ta yi maka. Kamal ya ce rabu da ita wannan, kullum zancen kenan ita da Maryam. Ni magana na zo ne, ina so ka shigar da ni a gurin Aisha, na ga kuna ɗasa da ita, ni kuma kullum ja baya take da ni. Nura ya ajiye littafin hannun sai ta Aisha kuma Aisha dai tawo. Kamal ya ce au da ka ce ma? Nura ya ce no I mean. Kamal ya rike baki ce you in love with her? Amma ai ce min kai daga farko kai ba budurwa ka bace. Nura ya ce yanzu ma ba ce maka na yi budurwa ta bace ba. I'm just surprised you are interested in her. I just don't want to break her heart. Yariya kirki ce sosai, ta fuskanci abubuwa da yawa a rayuwa. Please don't ask that. Kamal ya yi dariya ce I will never break her heart. Nura ya tsare shi da ido ya ce promise. Kamal ya ce I promise I love her. Ta ya zai breaking heart ɗinta kuma? Suka ɗan yi hira kaɗan akan Aisha. Kamal ya karɓi namba ɗin Aisha a gurin Nura sannan ya tashi ya tafi. Sai da ya tafi sannan Nura ya kifa kansa a cikin littafin hannunsa. Ya jima yana tunanin sa ne ya ɗago kansa, idan sa ya yi ja. Kawai ya rufe littafin ya koma ya kwanta. Daddare Aisha tana shirin kwanciya ta saka hannuwarta ta duba ta ga sannan ba din ba. Ta dauka da sallama daga ɗayan bana aka amsa mata shi waye. Ta ji an ce Kamal ne da na karɓi namba din ki a gurin Nura. Dan na san ina tambaye ki ma ba lalle ne ki bani ba. Kuma ina so mu yi magana. Ta ce ni ma ina so yi magana da kai. There is someone I want you to meet. Ya ce ku abban ki da sauta ce no. Ya dariya ce wannan saurin ciwa no haka. Ta ce kanwata ce ina sai in ka samu lokaci ka zo ku gaisa. Ya ce Khadija ko Nafisa ta karɓar mata ɗinkin ta ɗazu ai, ta dawo kenan daga Kano. Ta ce Kaduna ta dawo, za ka zo ku gaisa ɗin? Ya ce me zai hana, in dai kin ce yanzu ai da gudu zan zo. Sai dariya ta ce oke na gode Allah ya kawo ka lafiya. Ya ce ni ne da godiya ai tunda har aka gayyace ni kuma za a nuna ni a gurin ƙanwar Khadija. Ai dole in yi godiya. Ta so ta yi masa bayanin abin da take nufi amma kuma ta kasa. Ita da ta ɗauki maganar shi ta gaba haka ya ɗauke ta ba. Suna cikin magana Khadija ta shigo na Aisha ta yi masa sallama ta ajiye. Khadija ta tsaya tana kallon tana mun ta ce lalle na yi yaya da kake. Aisha ta ce ba saurayi na bane fa a makaranta maka haɗa so nake yi ma ya zo ku gaisa. Oke kawai Khadija ta sai suka bar magana. Da wuce ya zo a turo Aisha ta yi masa shimfiɗa ta haɗa masa zobo mai sai ta ajiye masa. Ta shirya kamar yadda su saba kullum sun fi riga da suke suna a tafa fuskarta babu kwaliya amma kuma ba ta mai ta fesa turare daidai ba mai yawa ba. Ta saka hijab ɗinta. Khadija kan dama ranar za su ji naɗin bikin da suke. Dan haka kwalliyar yau t-shirt ta saka wani bakin yadi da ya ƙara fito da hasken fadar. Ta sha ne complete makeup tana ta sauri dan su ne manyan ƙawayen amarya. Na haka da ƙyar Aisha ta lallaba ta zauna jiran Kamal. Yana zuwa ya kira Aisha a waya ta gan shi da mota. Ta tsaya tana mamakin dama yana da mota. Yana ganin ta fito fuskarsa da murmushi sosai. Kallon da yake yi mata ne ya saka tsiyar da kyau ƙasa. Yayi dariya ce kin kyau Humaira. Ta rufe fuskarta da hijab ɗin tana jin kunya sai kuma ta tuna cewa Khadija ta yi barwa shi ba kuma sai ta fara wandara anya ko za ta iya. Ta shigar da shi so ya zauna akan tabarma da ta shimfiɗa sallaya a kai. Ta gaishe shi amsa sannan ta koma gida ta ɗauko drinks ɗin da ta haɗa masa sannan ta gaya wa Khadija cewa ya zo. Ta dawo tsoron ta zuba masa ta bashi sannan ta koma gefe ta zauna. Tana kallo shan ya ƙara wani ta ji daɗi da yake lamshe ido alamar daɗi. Yana gamawa ce na jima ban sha lemu mai daɗin wannan ba. Murmushi kawai da lokacin Khadija ta fito gaba ɗaya suka juya suna kallon ta ita ma idan ta akan Kamal.
Aisha ta lura da yadda shock ya bayyana a fuskarta. Daga dukkan alamu ba ta yi tsammanin ganin someone like Kamal ba. Aisha ta jiya ta kalli Kamal tana so ta ga nashi expression din amma plan ta gani. Murmushi yake yi wa Khadija innocently. Ta karo so ta zauna a kusa da Aisha ta gaishe shi amsa mata da fara'a yake ya jiki. Ku ne kawayen amarya ku? Ta ce alhamdulillah yayana. Yace Kamal sunana ta ce ni kuma Khadija. Yace da fatan zaki ke kafa min gwamnati na. Sai murmushi kawai sun dan taba hira amma kuma ana ta kiran Khadija a waya ana jiran ta dan haka dole ta miƙe tana kallon Kamal ta ce to ya Kamal sai gani na gaba kuma yace it is nice meeting you Khadija. Daga nan suka yi sallama ta bar musu kamshin turarensa. Sun jima a zaune bayan fitar sannan Aisha ta ce ya kaga Khadija. Yace kamar ya ka. Ta ce she is beautiful yace yes she is but not as beautiful as her sister. Ta sun koyar da kanta tana murmushi rage muryar ta kasa sosai yana leka fuskar ta yace ina so ki nemar ma alfarma a gurin abban ina so ya bani izini zan fara zuwa zance gurin ki yadda za mu samu fahimtar juna daga nan kuma duk ran da ka amince min sai in turo nema auren ki. Ta dago kai da sau tana kallon sai ya hada mata kai na murmushi ta kalli cikin idansa he made when he said to laifin daɗi ƙarewa. Masu sauraron mu ana na kawo ƙarshen lissafi na 13 sai mun haɗa a lissafi na 14 domin jin yadda za ta kaya.